shi kenan mun ga sakamakon canji. Buhari na 'yan Najeriya ta kudi mamun canji. Datti daga maimaita mana a kyalale mata yaki. Kurin kusa shi kenan mun ga sakamakon canji. Buhari na 'yan Najeriya ta kudi mamun canji. Datti daga maimaita mana a kyalale mata yaki. Yanzu komai shi kenan na ce mun ga sakamakon canji. Najeriya mun gamsu da dogo tunda ya kawo canji. Haka ne an bashi amana ya rike sai zai yaji. In saki waƙar ta tafi wanda za shi ya zo mu tafi. Waƙar ta Buhari ake mai bidan ruwa ya wuce rafi. Jirgin tafiya zai tashi wanda ya shirya sai mu tafi. Ƙuri'u aka tara an yi shiri yara har tsofaffi. Gashi dai dogon namiji ka tafi na mai kare aiki. Gashi dai baya sata iya ce. Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.